kuna jin abin da ya faru a garin Kano. Labari mai sosa zuciya, labari mai tada hankali. Magidanci ne da kimarsa da darajarsa da kamalarsa. Idan ka gan shi bai saba maula ba, saboda yana da abin hannu ya zuba mu yawayi gari rana ɗaya ba abin da za a ci a gidan shi, yawayi gari na biyu babu abin da za a ci a gidan shi, a rana ta uku shi ne fa ya tashi ya je ya samu mai awo, mai sai da awo hatsi, ya ce masa wani ka yi ma Allah ka ba ni bashin kwano biyu na shinkafa, zan kawo maka kuɗin. Wannan ba Allah ya ce ka yi haƙuri, kayan nan mu ma ɗauko su muke, kuma idan muka ɗauko su ana ta karɓar bashin nan saboda halin da ake ciki, ni ma in an karɓa ba a biya, ka yi haƙuri ba zan iya baka. Haka bawan Allah nan ya koma gefe ya tsuguna ya shiru. Ashe akwai wani kusa da su, sai ya hango wannan bawan Allah yadda ya je ya tagulu, sai ya zo ya samu mai kanti ya ce, ah, wancan bawan Allah ba shi ba ne bawan Allah da na ji yana cewa dan Allah ka ba shi kwano biyu na shinkafa zai biya. Ya ce, eh, shi ne wallahi ba a biya ne yan abba, ina bin baci. Sai ya ce, ba shi kwano biyu ni zan baka. Ko sabin ne ba ru? An auna kwano biyu na abinci, an je an kan masa an ce malam ga abincin nan. Wallahi tallahi ana zuwa ana ta ba shi yaro su. Allah ya ɗauki ranci. Allah ya ɗauki rayuwar shi a gurin, zuciyar shi ta buga ya koma ga Allah.